Musa mai dubin masoya da yawa. Ni Muhammad Jamu Yusuf dan takarar kujerar shugabancin jam'iyyar PDP Arewa maso yamma a madadin Madugu injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shugabanni na jam'iyyar PDP na jihar Kano da kuma ni kaina ina miƙa sakon bangajiya a gare ku da fatan kun koma gida lafiya. Masoya daga jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Jigawa, Kaduna da Kano tumbin giwa. Abubuwan da suka faru ba mu ji daɗi ba amma mu zauna lafiya kuma muna sauraron ranar da uwar jam'iyya za ta karasa lokacin da za a gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka. Allah ya nuna mana watan azumin Ramadan lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasa tamu. Allah ya kawo mana damuna mai albarka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya kare wannan ƙasar tamu daga dukkan fitintunu da suke faruwa. Jama'a salamu alaikum. Naku Muhammad Jamu Yusuf dan takarar kujerar shugabancin jam'iyyar PDP Arewa maso yamma. Kai ga zaki mace abokan gaba.